To, ina 'yan uwana almajirai, ina 'yan uwana musulmai na duniya baki ɗaya. Ina wayanda suke mana tambaya, wayanda suke yawan yi mana tambaya akan malam muna neman mallaka mai gigita mutum. Muna neman mallaka ta yankan shakku. Ina wanda suke cewa sun yi aikin mallaka, sun yi amma jiya yau ba wani canji. To ka zo ga wani sirri na mallaka mai gigita mutum, mai hana mutum bacci, mai hana mutum cin abinci, wanda mutum ya ji duk duniya ba wanda yake so sai kai ko ubangida ko mata ko aboki ko kuma ke mijinki ko saurayinki ko kuma wani dai daban ko ubangida. In dai mallaka ce wannan la shakka fiha nan take da izinin Allah magana ta ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna kowa ga nagari wanda ke mana fata.